shot When me you keep quiet, can't get me a big fool. I'm not You are a big fool. I'm not a fool, You think sir. I shoot anybody like that? Sir, I'm not You are a a big fool. fool. Who are you? I am not a fool. Does that? We did not carry anybody. The man took this alarm. We will not allow going on check on the bus. And then for you to carry that. Sir, everything was acquired legally. Will you stop you that? get the Will you stop that? Sir, I'm an officer. I have integrity. Shut up, your mouth. Put I yourself. will not shut up. Will you get up? Sir, I won't shut up. Sir, I'm a I police was in officer. school. You're not in school. Sir, you can't shut Will me you keep up. quiet? You can't Get me shut a me big up, sir. fool. I'm not You are a big fool. I'm not a You fool, think sir. I shoot anybody like that? Sir, I'm not You are a a big fool. fool. Who are you? I am not a fool, sir. As at the time I graduated, you were in primary school. I'm acting on orders. Take for which You can't order? call me a fool. And this, you will see whether you love this here. Sir, you can't call me a fool. Go and develop your I'm an mind, officer. develop I'm not a fool, Don't sir. hang with your so corrupt. You will kill everybody here. No, we won't kill anybody. We won't kill anybody. We are acting on orders. Go and develop. Go and develop here. Let me see you. Regular officer, you won't come and fool. We are going to get out. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan Facebook. Abubuwan da suke faruwa a Najeriya tsakanin jiya da yau din, wannan labarin ne na wannan babban soja ina da shi da ministan Abuja wato Wike suka yi sa'insa tsakanin sojan da shi ministan Abuja wato Wike. Ina wannan sa'insa bacewa da dama 'yan Najeriya daɗi ba, ina ake ganin wannan soja yana kan aikinsa ne, wannan minista ya zo shi zai shiga wannan waje, ina kuma wannan wajen ana tunanin kamar na mai gidansa ne ya bashi odar cewa kar wannan ya shiga wannan waje. Ina muna ganin abin da yake faruwa a wannan sati da ya wuce, ina Amurka take kokarin kawo wa Najeriya hari. A daidai wannan lokaci ake samun wasu 'yan siyasa daga cikin 'yan siyasunmu na Najeriya suke ingestin din sojojin Najeriya kamar wannan soja ya yi abin da ya dace, amma kuma ministan Abuja yana so ya dakile shi ya mai da shi ba kowa bane. Ina kuma in muka duba wani bangaren sauran ƙasashe makotanmu wato irin su Nijar, Mali, Cote d'Ivoire, sojoji su suke rike da wannan madafin ikon kuma suna da super power a duniya ma baki daya. Wannan sojan Najeriya shine na daya a all Africa, wannan duk inda ake yaki aka tura su cikin yardar ubangiji za a samu sulhin, za a samu zaman lafiya a wannan wajen. Amma a daidai wannan lokacin ake samun wasu 'yan siyasa suke neman sojoji da fada. Duk wannan abin da yake faruwa ba komai bane taɓarɓarewar harkar tsaro ce ta Najeriya, inda siyasa kuma ita ta rusa wannan al'amari. Ya ubangiji Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya baki daya dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naku har kullum Abdul Mai FKD Kochi.